sa'i. Kaga idan ya zo shi sai ya shuɗe kuma a sake baka sabon nau'i. Wani abin idan ya rinjaye ka kenan gare ka ya zamo maudu'i. Zuciya a barwa hangen nesa, ido kwashi ya san kala ko launi. Na faruwa zai girge ni ke bi na fahimta harkar waka tana kama da rayuwar jemage wanda ta ja jiki ta dora a samaran da ya fada kasa sai dai nuni. Kasa ya kara shahara, to haka nan Allah yake lamarinsa ga wanda duk ya so yake yin nuni. Shi wanda kaga ya rike bulala to ya sanin da ke da jurar duka. Tun dai da na riga na shala haula zance na baki baya sa'in duka. Sai a yanzu ne na karo himma domin a raina ban cire tsammani. Farar aniya ta kan zama laya, su dai gare ni sun riga sun nisa a kai ga matsayinsu sai an shirya. Kaga kama da wani batawa ne da kaji wani kunshi karkai rai. Suna yi garin ka zuwa nan nake, ina da alfahar da farko na ne su suka sa na warsake. Ina yi za su fara saurare ni da gaskiya muke rike. Ina ta godiya da kusa da ni samu na tare na faɗa kunshi.